Abdul. Na'am. Ciwo ka ji ne haka? Wallahi maganin sanyi ne nake dan sawa. Allah ya bada lafiya. Mun nagode. Kuma dai a dinga bi a hankali. Kafar ce nan ta rike. A dai dinga bi a hankali. Asa hanyar duk ba su da Gaskiya ne, kafar ta rike. Kai. Buras ga tsohon nan fa. Zo mu sati yanzu nan yanzu sai da mana karo. Abdul za mu wuce. To shikenan. Allah ya sauki. Mun nagode. Allah ya sauki. Nagode. Ba lafiya. Yaro? Baba. Me? Wai wannan mai me ne wannan kake shafa haka? Maganin sanyi ne nake dan shafawa. Yaro da ma ina mura yaro. Da ma mura nake wallahi da kyar nake takawa. To, Gadan bayana da kafata dai sun dakkage. Allah ya kara sauki baba. Me zaka buga? Magani. To gashi. Baba, gashi. Ka shafa ku? Na shafa yaro. Shikenan baba. Na shafa ai. Shikenan. Sannu baba. Dabba. Nau. Za a ji jiki. Baba? Indo? Ai yala Indo. Me ya faru ne wai? Indo, banana Indo. Indo ko yayi ne Indo. Baba, wai me ya same ka ne kake kuka ne dan Allah? Kyale ni Aisha. Kyale ni Indo. Indo. Na'am. Ni ba wani saban hancin na Indo. Baba hancin ka na nan. Saman leban. Yana nan baba abin da ya same ka. Dan saman leba Indo. Didde yana nan. To. Dan Allah ka tashi ka shiga gida ba ka rana fa. Kin duba leban sosai? Yana nan baba abin da ya same ka wallahi. To. Dan Allah baba ka tashi mu shiga gida ka zauna a waje a rana haka dan Allah. Ka ga yadda kake ta hada gumi ni na rasa me ya same ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.